Al'ummar yankin unguwar Hausawa ɗan Fulani da ke ƙaramar hukumar Tarauni sun yi kira ga gwamnatin jihar Kano domin ɗaukar matakan gaggawa don ganin an hana yin bahaya a fili domin ganin an shawo kan matsalar da ta daɗe tana ci wa al'ummar yankin tuwo a ƙwarya. Mai magana da yawun al'ummar ci gaban al'ummar unguwar ɗan Fulani da ke ƙaramar hukumar Tarauni, Malam Muhammad Abdullahi ya ce yin bahaya a buɗe a yankin na ɗaya daga cikin ƙalubale da ya daɗe yana ci wa al'ummar yankin tuwo a ƙwarya, wanda hakan ya kan jawo matsaloli daban-daban musamman yaɗuwar cututtuka irin su kwalara ga al'ummar yankin da suke al'umma da dama da suke zaune a gurin. Ƙorafinmu shine wannan fili yana tsakiyar unguwa, tsakiyar mutane, ta ko inansa mutane ne a ciki, amma ya zama kamar yadda jama'a suke kallo ya zama toilet ne completely, ko ina kashi. Yanzu gidajen da suke area nan waɗanda suke cututtuka Allah kaɗai ya sani, yanzu akwai mutum biyu a wannan gidan da suke asibiti a kwance dalilin kwalara ta kama su, kuma duk dalilin wannan iska filin ne kashin da ke cikin filin nan ta ko ina. Mai magana da yawun al'ummar yankin da Kano ya ce ko shakka babu matsalolin da ke tattare da yin bahaya a bayyane a waje ta fi ƙarfin a bayyana shi, inda ya huka yanda al'umma musamman yara da ke makarantun Alƙur'ani suke tururuwa zuwa filin don yin bahaya, wanda ce ko shakka babu akwai buƙatar ɗaukar matakan gaggawa don ganin an shawo kan matsalar domin hana yin bahaya a waje. Su kuwa yayin da suke magana da sashen labarai na gidan talabijin na Abubakar Rimi, wasu al'ummar yankin da suke mazauna da gurin sun kira da gwamnatin jiha da ta gaggawa samar da banɗakuna don ganin an rage yawan yin bahaya a waje musamman a yankuna da ma jiha baki ɗaya.